أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman alkur'ani dan alfarma sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci na yau shine sirrin ya wahabu da istighfari na biyar kowace irin bukata da yardan Allah. Idan ya kasance kana da bukata a wajen Allah, ka rasa yadda za ka yi, ko kana cikin wani kunci kana neman mafita, insha Allah tabaraka wa ta'ala ka yi kokari ka yi wannan sirri mai albarka. Wannan sirrin ba shi da yawa, amma insha Allah idan ka yi shi, Allah Ubangiji zai biya maka bukatarka tare da mafita a cikin halin da kake ciki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana yin shi ne bayan sallar isha. Bayan in ka yi da sallar isha, za ka iya yin shi a masallaci, kuma za ka iya yin shi da ka dau gida, kuma za ka iya ƙara yin sa a tsakar dare. Idan ka tashi bayan ka yi alwala, ka yi nafila raka biyu, bayan fatiha za ka iya karanta abin da ya sawaka a cikin alƙur'ani mai girma. Sannan bayan in ka yi sallama, sai ka shafa turaren wato comfani. Yana da kyau ka yi amfani da turare company ko ka yi amfani da alkalin goma. Wannan turaruka guda biyun su ne suka fi kyau ka yi wannan addu'a da shi. Turare company shine ana ce mai, wasu na ce masa 6 flower, akwai wanda ake ce masa 20 flowers, kuma suna ce masa ɗan garan basa, kuma ko alkalin goma. Za ka yi amfani da kowace daga cikin wannan turaruka guda biyu, ka shafa jikinka, ka shafa hannu da tufafinka, shikenan sai ka yi istighfari kafa ɗari, a salatin annabi kafa ɗari, la ilaha illallah kafa ɗari. Idan ka gama sai ka fara yin astaghfirullahil wahhabu wa atubu ilaihi, astaghfirullahil wahhabu wa atubu ilaihi, astaghfirullahil wahhabu wa atubu ilaihi. Ana yin kafa 980 ake yi, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ka yi wannan sirrin, Allah zai biya maka bukatarka a cikin gaggawa ba tare da bata lokaci ba. Ana yin wannan sirrin ne bila kawai ba wai kwana 7 ko kwana abun nan, ka dage kana yi kullum, insha Allah ba zai dade ba, Allah zai biya maka wannan bukatar inda kake nema. Amma ba ƙayyade wai za ka yi shi ko kwana 7 ko kwana 3, kawai ka ɗauka abin ya diganta. Wani ya yi kwana 3 kuma ya samu biyan bukatarsa, wani ya yi kwana 7 ya samu biyan bukatarsa, wani ya yi kafin kwana 21 wani ya samu biyan bukatarsa. Ya bi diganta da karfin ijabarka. Amma idan ka yi wannan addu'ar, bukatarka dai Allah zai biya maka da yardan Allah. Duk abin da kake nema da shi, Allah zai biya maka ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine bayani akan wannan addu'a istighfari da addu'an sirrin ya wahabu tare da hadidi istighfari, insha Allah. Allah bane samu dace. Ana muka kawo karshen bayanin wannan sirri mai albarka. Amma kafin mu tafi, ina waɗanda suke bukatan bincike taurarin su,
idan kana so ka bi taurarinka ka san sana'an da ya dace da kai, wani hanya za ka bi har ka samu nasara ko kai ko da 'ya'yanka. Insha Allah idan kana bukata a bincika maka taurarinka da yadda za ka bi har rayuwarka ya yi kyau ko na 'ya'yanka, za ka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu insha Allah, ko ka tura mana sako akan comment section. Na'am, amma kar ka ce za ka tura akan WhatsApp, domin idan ka tura WhatsApp sai ya kasance ba za mu gan sakonka da wuri ba, ko ka kira mu akan tsaye ko ta waya ko ta WhatsApp. Insha Allah za mu baka amsa, amma duk wanda yake bukata wannan binciken sai ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da shekara da watan da aka haife ka da shekaran. In dai baka sani ba sai ka tuntuɓe mu ba. Allah ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kin tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing, dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Kuma game da sirrin da muka bayar, duk wanda yake da tambaya zai iya tuntuba mu akan number waya ko ya tura mana sako akan comment section. Kar ka tura sakonka akan WhatsApp, domin zai ya kasance ba za mu samu duba da shi da wuri ba. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.